Alhamdulillah, muna cikin kwanaki masu albarka wanda kaɗan ya rage wannan wata ya fita. To akwai wata sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da akan dukkan musulmi, mace da yaro, namiji, bawa, baiwa, da dukkan wanda kake ɗaukar nauyinsa in dai yana ƙarƙashin ciwarka to za ka bar mata da wato ainihin zakatul fitr. Ita kuma annabi ya ce duhuratul lisa'imi min al-lagwi war rafasi wa dumatun lil masakin. Wato ita wannan zakar da kai hukuncin ta sunna ne, tana tsarkake mutum daga abin da ya na lagaw da rafasu, sannan kuma ainihin wato ciyarwa ce ga miskini. Ita wannan zakka ta fidda kai, abinda malamai suka ce ana so a fidda ita idan alfijir ya keto daga ranar sallah. Alfijir ranar sallah ya fito kafin a je ainihin wato sallar idi. Annabi yana cewa ita sallar idi a zakar fidda kai, man addaha qabla al-idi fa hiya sadaqatun maqbula. Wanda ya bada ita kafin sallar idi to zakka ce maqbula, zakatun maqbula. Wa man addaha ba'da salati ko ba'da al-idi fa hiya sadaqatun min sadaqat. Amma sai da aka yi idi aka bayar to sadaka ce daga cikin sadakoki. Imam Malik ya rawaita hadisi daga ainihin Nafi daga Abdullahi dan Umar cewa Abdullahi dan Umar ya kasance shi sallah ta rage kwana 2 ko 3 yake kai zakkarsa tafi da kai a gun wanda ainihin suke raba. Saka ita wannan sadaka ya halatta, sallah ta rage kwana 1, sallah ta rage kwana 2, ta rage kwana 3 zaka iya fitarwa dan ya zama wanda aka bawa shi ma ya samu damar dan samo abin cefane da zai sarrafa shi ma ya shiga cikin masu farin ciki na wannan ainihin ranar sallah. Sannan kuma ana bawa miskinai ne, wato ainihin ana ba da ita ne ga ainihin miskinai, su ake ba wannan zakka wanda ainihin suke ma'abuta bukata, su ake bawa, ba wai kowa da kowa ake bawa. Kuma ya halatta idan aka baka kai ma ka iya ɗauka ka bayar a cikinta. Wasu malaman suna ga cewar in ma wani abu baka da hali, idan wani abu ne naka ka ɗauka ka siyar, ya halatta ka siyar dan ka bayar ita. Wasu suna ga cewar in babu hali la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗaura rai sai abin da za ta yi. Wasu kuma suna ga cewar tana nan tana bin mutum har iya rayuwarsa, duk ran da Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko to sai ya fitar, domin ainihin mahimmancinta a irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizimta yake fadita. Kuma ana fidda abincin da ya fi yawa a gari ne. Misali mu yanzu kamar mu a nan Kano ko in ce a Najeriya, muna amfani da shinkafa, muna amfani da dawa, muna amfani da masara, muna amfani da gero har alkama, kuma kowanne sa'i ɗaya ke bayarwa. Idan aka ce sa'i ba ana nufin kwano guda irin namu da muke amfani da shi ba, a'a mudu na biyu 4 ne. Mudu na biyu 4 ake ɗauka, kowanne a zuba masa 1, 2, 3, 4 to an sallama na mutum ɗaya, 1, 2, 3, 4 mutum ɗaya. Ko mutanen gidanka sun kai su nawa haka za ka yi. In kuma an samu sa'i ɗin, akwai wanda ake yin sa, wani ana yin sa da ainihin wato da itace, wani kuma ana yin sa da ƙarfe naga akan yi. To duk ciki ɗaya yana ɗauke da wannan mudu na biyu 4, to duk ciki ɗaya aka bayar to an bada sa'i ɗaya, an fi da mutum ɗaya kenan. Wannan shine abin da ainihin ake bayarwa. Mafi abincin da ya fi rinjaye ana amfani da shi a garin to shi ake bayarwa. Da haka 'yan uwa, duk wanda Allah ya bashi iko ya yi ƙoƙari da ɗanka da matarka da ƙannanka in suna ƙarƙashin ciyarwarka, da iyayenka, kai har bawanka ma idan kana da shi, to lallai ne ko almajirinka da ke ƙarƙashin ciyarwarka in 100 bisa 100 a hannunka yake, shi ba sai ka fitar masa. Wannan ita ce ainihin sadakar da kai. Yan uwa yi ƙoƙari kar a yi sakaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar idi na wato azumi yana jirkinta sallar idi, baya yin ta da wuri dan mutane su samu dama su je su fidda kan nasu. Kar ya zama na ainihin an yi sakaci har an yi sallah ba a fitar ba. To muna fata Allah subhanahu wataala ya hore kowa